A Jauro? A Profeso. Jauro. Profeso barka da wannan lokaci. Ya al'amura ya karatu. Wallahi alhamdulillah. Jauro zan ma wata tambaya. To ina jin ka Profeso. In dai baka ban ansa ba za ka ban dubu ɗaya. Radon Allah na yarda ba. In dai baka ban ansa ba za ka ban dubu ɗaya. Ka yarda? A radon Allah na yarda kuma ni ma idan ni a tambaye ka kasa bani amsa wallahi a radon Allah za ka ban dubu ɗaya. Kuje na wallahi tallahi. Na yarda. To shikenan ina saurara. Me tazara tsakanin sama da ƙasa? Distance ɗin da ke tsakanin sama da ƙasa? Kayya mu yace ma waggaya ma na shiga makaranta. Ai ni ban sani ba. To zan yi a tuciya mutan ka tuce ni wallahi tallahi. To ni bari in tambaye ka mana. Ina ji tambaye ni. Akwai wata dabba ita yadda take in tana kasa kafafuwanta idan ta tasa sai su koma uku. In ta fire sama sun koma biyu in kuma ta ka sauka kasa sai ta koma ɗaya. Wadda dabba ce wannan. Aradun Allah mai kuri ma wallahi. Kujin iya hakkatan wallahi. Sai an jima Professor. Mecece ansar tambayar?